Akalla 'yan gudun hijira 150 da suka fito daga jihar Katsina ke rayuwa a cikin mawuyacin hali a jihar Gombe da ke buƙatar tallafi na gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu. 'Yan gudun hijirar da suka ce sun ƙauracewa hare-haren 'yan bindiga daɗi a jihar ta Katsina sun yada zango a jihar Gombe, inda suka shaida cewa suna cikin mawuyacin hali na rashin abinci da magunguna da ke barazana wa rayuwarsu, lamarin da ya sanya ɗaya daga cikin yaran da ke sansanin ta rasa ranta. 'Yan gudun hijirar da akasarinsu mata ne da yara ƙanana sun ce sun fito ne daga garuruwan Kimfau da Daura da kuma Kandawa da ke a ƙananan hukumomin Safana da Batsari da ke jihar ta Katsina. To waɗannan ɗakuna da kuke gani suna ɗauke da aƙalla 'yan gudun hijira sama da mutum 30 a kowane ɗaki, wanda hakan ke barazana wa lafiyar waɗannan 'yan gudun hijira da ke zaune a wannan guri. Inda a gefe guda kuwa yara ne ke cin abinci wadda ko da dabba aka baiwa ba za ta ci ba. Na kuma ji ta bakin 'yan gudun hijirar dangane da halin da suke ciki a wannan wuri. Rayuwa ba ta da daɗi, rayuwa ba daɗi. Mun shiga wani hali kunwa ta matsala mu na ba abinci, ba wurin kwana mai kyau. Muna cikin matsala, in yanzu muka ga hadari hankalinmu ya tashi. Hankalinmu ya tashi, mu tsaye ɗiyan mu tsaye, ko ana ruwa muna hasa wuta. Yanzu kuma babu ma abin hashin wuta. Jiya sun zo ma su biyu aka koro su. Tsoro suke ji, an aka taba masarori suka shiga sai a ce mai matara za su ɗiba, mu kuma ba su taba kayan mutane. Ko a yaushe rayuwa ba daɗi kuma ga jama'a karkashin ka, ko a yau sai ka je ka nemo abin da za a ci, kuma ba cikin daɗi ba. Yanzu ma kana ganin duba inda muke bacci. Idan Allah ya ruwa mu da mu hito waje mu sai mun shaida wannan ba cikin ɗakin na tsatsaye yaran nan ke bacci. Malam Umar Hamman Gwaza da ke zama ɗan gudun hijira daga jihar Borno, wanda kuma ke tallafawa 'yan gudun hijirar ta Katsina, ya kuma bayyana min halin da 'yan gudun hijirar suke ciki lokacin da suka isa garin na Tumu. Rayuwarsu ba shi da daɗi saboda mutumin da ya bar mahallinsa ba shiri, babu abinci, babu mahallin da zai sauka, ga rashin lafiya, cututtuka da yawa, kaga wannan ai babu daɗi. Sannan kuma ya kokari da muna kokari mu ga cewa ita gwamnatin jihar Gombe duk da cewa tana kokari sosai to muna sake ƙara kaimi wurin faɗa mata cewa lallai ta taimaka wannan bayan Allah ne. A nata bangaren gwamnatin jihar Katsina ta bakin kwamishinan ma'aikatar wasanni da walwalar al'umma Sani Aliyu Dallami, da kuma ke zama shugaban kwamitin kula da 'yan gudun hijirar jihar, ya ce gwamnati za ta mayar da 'yan gudun hijirar gida daga jihar Gombe. To sai dai ya nuna rashin jin daɗinsa da yadda ya ce 'yan gudun hijirar sun tsallake jihar ta Katsina zuwa Gombe. Inda aka ji ɗan gudun hijira kamata ya kafin ya bar jihar Katsina ya fita daga jihar shi har Gombe, to ya kamata a je wurin inda gwamnati ta tanada don ganin an zanna a wannan wurare. Amma wanda ya tafi ya gudun hijira ya bar jihar shi ya tafi wurin 'yan uwan shi, to kuma gwamnati ba za ta iya hana shi ta ce dan me ya tafi wurin 'yan uwan shi ba. Amma ba dacewa bane mutum ya bar karamar jihar Katsina, ya bar state din shi jihar Katsina, ya bar Kano, ya bar Jigawa kamar yadda na faɗa, ya shiga Bauchi har ya je Gombe, kuma ya rinka fira da 'yan jarida a matsayin shi na ɗan gudun hijira daga jihar Katsina. Bai ma jihar Katsina adalci ba, ba su ma kansu adalci ba, kuma ba su ma gwamnatin jihar Katsina adalci ba. Wannan kira ne gare mu da babban murya, duk inda wasu mutane suke wanda suke ganin suna cikin yanayi na gudun hijira a faɗin ƙasar nan, to ya kamata su sanar da gwamnatin jihar Katsina dangane an ɗauko wannan mutane an maido su gida. Gudun hijira dai ba sabon abu bane a arewacin Najeriya a baya-bayan nan, sakamakon yadda al'umma ke kauracewa garuruwansu. Mai kallon gidan talabijin na Best TV, irin yadda waɗannan al'ummomi ke rayuwa kenan a nan garin Tumu, bayan da suka baro mahallansu daga jihar Katsina sakamakon ayyukan 'yan bindiga. Adamali Tongo, Best TV.